Idan kai content creator ne kuma kana fama da yadda zaka samo videos idea ko kuma content ideas wanda zaka yi amfani da su a wannan watan da muke ciki, wata mai alfarma wato watan Ramadana, ga wasu hanyoyi da na zo maka da su wanda za su taimaka maka ka samu content ideas kuma ka samu irin content da kake bukata wanda su taimaka su ja hankali ka samu viewers ko kuma wanda suke visiting din website ɗinka ko kuma social media platform ɗinka. Abu na farko, za ka iya zuwa ChatGPT ka faɗa masa irin content ɗin da kake so, shi kuma zai kawo maka ideas da irin yadda ya kamata ka sanya waɗannan content ɗin. Sannan abu na biyu, za ka iya zuwa Bosumo wani SEO tools ne wanda za ka je ka sa keyword ɗin da kake so ka yi creating content, shi kuma zai kawo maka suggestion na mutane irin yadda mutane suke yin tambaya a irin wannan content ɗin naka, ta yadda idan ka je ka ƙirƙiri content ɗinka zai taimaka maka ya pushing ɗin wannan content ɗin ya je inda mutane ya kamata su gani ko kuma su karanta. Sannan abu na uku, za ka iya zuwa ƙaura ko ma dai menene za ka iya kiransa. Idan ka je ƙora, za ka je ka rubuta irin keyword ɗin da kake so ka yi creating content, zai kawo maka tambayoyin da mutane suke wanda yake da alaƙa da wannan content ɗin naka. Therefore duk content da ka ƙirƙira ba wai ka ƙirƙire shi randomly bane, ka ƙirƙira abin da mutane suke so su gani. So in ka ƙirƙiri content da wannan suggestion ɗin nashi, definitely in kai posting zai samu viewers ko kuma visitors da yawa a social media. Kada a manta da share ɗin wannan bidiyo ɗin, sannan a danna like kuma a bayyana ra'ayi akan irin bidiyo ɗin da ya kamata na kawo a videos ina na gaba. Na gode, mu haɗa bidiyo na gaba, sai an ji mu.